Shinye gwamna mafi shahara a gwamnatin da jihar Sokoto ta yi. Allah ya taimake ka. To me haka da har yau Sokotawa ke alfahari da shi? Yau tashar Madobi ta tuba mulkin Shehu Kangiwa wanda na watanni 25 kacal yayi. Ku karo wasu kunnuwa biyu bayan biyun da kuke da su, ku sha labari. Cikakken sunansa shine Alhaji Muhammadu Shehu Kangiwa. Shine zababben gwamna na farko a jihar Sokoto. Kuma yayi mulkin jihar ne na watanni 25 kacal, wato shekara 2 da wata 1, daga watan Oktoban shekara ta 1979 zuwa watan Nuwamban shekara ta 1981. Yayi mulkin sa ne a zamanin shugaban kasa Shehu Shagari a jam'iyyar National Party of Nigeria NPN. Sunan Shehu Kangiwa yayi amo sosai a lokacin da yake mulki, har kuma zuwa yanzu nan ana alfahari da shi. Karfa kumanta a lokacin da yake mulkin jihar Sokoto, ba jihar Sokoto kadai ce ta yanzu ba, a lokacin jihar Sokoto ta hada da jihar Sokoto ta yanzu da kuma jihar Zamfara da kuma jihar Kebbi. Shehu Kangiwa mutum ne mai fara'a sosai, sai samu a lokacin kafafen watsa labarai suke masa lakabi da gwamna mai murmushi, wato smiling governor. Ya kawo ci gaba sosai wa jihar Sokoto, wanda ta kunshi jihohi uku kamar yadda muka lissafa a 'yan shekaru biyun da yana mulkanta. Kaɗan daga cikin ayyukansa sun haɗa da Shehu Kangiwa shine ya gina otel ɗin nan na giginya otel da ke jihar Sokoto. Ya kammala aikin wannan otel ɗin ne kuwa a shekara ta 1981. Ko a lokacin da aka kammala wannan otel ɗin, shi kadai ne irinsa a shiyar arewa ta yamma. Kuma yana daga cikin otel mafiya kyau a Najeriya a wancan lokaci. Domin bunƙasa bikin kamun kifi da ake yi a Argungu, Shehu Kangiwa ya je Argungu ya gina wani otel mai suna Grand Fishing Hotel. Shi kuma gina International Hotel da ke Gusau da kuma Shukura Hotel da ke Sokoto. A zamaninsa ya kuma ƙirƙiro Technical Colleges guda 4 a Rinjin Sambo, Durbawa, Gusau da kuma Marafa. Baya ga waɗannan, ya kuma ƙirƙiro cibiyan koyar da sana'o'i suma guda 4 a garin Bunza, Ambursa, Wasagu da kuma Tondiyawure. Amma waɗannan cibiyoyin koyar da sana'o'i ba sa aiki a yanzu. Domin tabbatar da bunƙasar kasuwanci a jihar Sokoto, Shehu Kangiwa ya ƙirƙiro Sokoto Investment Company da kuma Sokoto Cooperative Bank. Su ma waɗannan ɗin dai ba sa aiki a yanzu. A ɓangaren ilimi, Shehu Kangiwa ya taka rawar gani wajen tabbatar da ilimin yara 'yan firamare da sakandare kyauta.
ya samarwa makarantu kayan aiki sosai akan ko ba wa dalibai wanda suke a makarantan kwana kudin motan komawa gida da dawowa duk sanda akai hutu shine ya gina ɗakin karatu wato Sokoto State Library wa jihar Sokoto aka kuma samar mata da kayan aiki bayan waɗannan domin bunƙasa masana'antu da kuma samar da aikin yi wa matasa Shehu Kangiwa ya kirkiro wasu kananan kamfanoni wa jihar Sokoto wanda ke sarrafa albarkatun da ke fita daga jihar ta Sokoto ya kirkiro kamfanonin Sokoto Rice Mill Sokoto Farm Factory Tamba Animal Feeds Sokoto Modern Bakeries Sokoto Ceramic Factory da kuma Sokoto Tannery Waɗannan kamfanoni sun taka rawa sosai a wancan lokaci wajen samar wa matasa da aikin yi da kuma samar da kuɗin shiga wa jihar Sokoto amma sai dai kash dukkan waɗannan kamfanoni a yanzu haka babu ɗaya da ke aiki a jihar Sokoto Allah yi wa Shehu Kangiwa rasuwa ne a ranar 17 ga watan Nuwamban shekara ta 1981 a lokacin da yake wasan dawaki a Kaduna. An rawaito cewa wannan musabaha da yayi ita ce ta ƙarshe da yayi a bainar jama'a a ranar Allah ya masa cikawa. A lokacin da ya rasu, ya bar yara tara, tare kuma da mata hudu. To kowane hali iyalansa suke ciki bayan rasuwarsa a wata hira da jaridar 21st Century Chronicle ta yi da ɗan autan Shehu Kangiwa mai suna Ahmad Shehu Kangiwa a shekara ta 2021 ya bayyana cewa abinda suke samu kacal na tallafi daga gwamnatin jihar Sokoto shine buhunan hatsi a lokacin watan azumin Ramadana da kuma dabbar lahiya a lokacin babban sallah. Allah ya kyauta, Allah kuma ya gafarta masa. Ƙarshen shirin namu ne yau kenan in kun ji daɗin sa kar a manta da tukucin mu na danna mana subscribe a YouTube da kuma follow a Facebook. Ngode. Mu tara ashiri na gaba. Zaman ko alheri gare shi ba Allah ke o kai ba bai ta ba ni ko guda ba Allah ji san shi ya sayyana mai ba nan ka kwato ke o ji ba gore ke o ya dau jama ka ma wada ma du gello yayi